'Yar hannu a Legas, kashi na 8. Washe gari da safe haka suka tashi ba abin da za su karya. Zulfa'u ta fahimci hakan ta ce wa Halimatu, akwai taliya a ɗaki na ɗauko ki dafa mana mu ci. Halimatu ta ce to, tafiya ta ɗauko ta sauke ruwan wankan da ta ɗora taliyar. Ta kalli Umma da ke shiryawa ta ce, Umma ina za ki ne haka? Umma ta ɗan yi shiru zuwa can ta ce mata ba inda zan je. Yanda ta bata amsar yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Bayan ta dawo ta ɗibar wa Anti Zulfa'u nata ta bata, sannan ta zuba musu suka ci. Bayan sun gama ci ne ta yi wanka. Gabanta ne ya yanke ya faɗi jin muryar Alfa yana gaisawa da iya Aliya. Sallama ya yi musu Umma ce ta amsa tare da cewa shigo. Shigowa ya zauna suka gaisa sannan ya ce, har fa an ɗaura auren. Ga ma sadaki nan ya faɗa yana fito da kuɗi. Amsa Umma ta yi ta mishi godiya tare da zaro wani abu daga cikin kuɗin ta bashi. Ya ce san ba zai amsa ba. Sadaki na yarinya ne kuma 100 ne. Ya kalli ɓangaren da Zulfa'u take ce ki shirya ki raka ta ga mota nan ƙofar gida. Gaban Halimatu ne ya yanke ya faɗi. Kallon ta Umma ta jikinta duk ya yi sanyi. Ta ce Halimatu sa hijabin ki ku tafi. Ai kamar jira take ta fara kuka. Sai da Umma ta yi mata faɗa sannan ta ɗauki hijabinta. Ta yi mata 'yan nasihohi sannan suka fita. Zulfa'u ta ɗauko mata jakar kayanta da wayarta suka fito. Taɓa baki 'yan gidan suka fara yi suna 'yan gulmace-gulmacensu. Suna fitowa waje dama ƙofar motar a buɗe take. Shiga kawai suka yi sai ji suka yi an tashi motar sun tafi. Halimatu ta haɗa kanta da gwiwa ta ci gaba da kukanta har suka isa. Faisal ya daidaita fakin ɗinsa ya fito su ma suka fito. Jagora ya yi musu har falon Hajiya. Da sauri ta ɗago ta ce Faisal ya za ka kawo min sunan? Ka kai su ɓangaren su na 'yan aiki. A ba su wani ɗaki daga cikin ɗakunan su gyara sai ta zauna nan. Gaishe ta suka yi amma ko kallon inda suke ba ta yi ba. Ta ci gaba da danna wayarta. Jikin Halimatu ne ya sanyi da na Anti Zulfa'u. Ba tare da Faisal ya yi magana ba ya juya ya fita. Abin da Hajiyar ta yi ba ƙaramin bakanta mai rai ya yi ba. A ce su ba su da abin ƙyama sai talaka. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Bayan fat ɗinta ya kai su ya buɗe wani ɗaki sannan ya ce ku shiga nan. Ya kalli Zulfa'u ya ce idan kin tashi komawa ki yi min magana in mayar da ke gida. To kawai Zulfa'u ta ce sannan suka shiga. Ɗakin ba wani mai girma ba ne duk ya yi ƙura. Ga katifar ɗakin duk ta yi baƙi ba gurin zama. Zulfa'u ta ɗaura mayafinta a ƙugu ta ce, da Allah Halimatu ɗauko min waccan tsintsiyar. Ɗauko mata tai suka gyara ɗakin tare. Ashe katifar ma da kyanta kawai rashin gyara ne. Sai da suka goge ta sannan suka shimfiɗa ta. Gana mazgo ɗin Halimatu ta ɗauko tana cewa, matar nan wallahi ba ta da kirki. Ko gaisuwar ma ba ta amsa ba. Maimakon ta kai ki guri mai kyau ko don auren kwantirak ne. Ai kyautatawa dai tana da daɗi. Halimatu zama ta yi a ƙasa tana hawaye ta ce, anya kuwa ban kawo kaina mahallaka ba Anti Zulfa'u. Dafa ta ta ce ki yi haƙuri Halimatu. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Shiru Halimatu ta yi bata ce mata komai ba. Zulfa'u ta kwance mayafinta da ta ɗaura a ƙugu ta ce ni zan tafi sai kuma na dawo. Da sauri Halimatu ta tashi ta ce don Allah ki kwana a nan. Zulfa'u ta ɗan zaro ido ta ce rufa min asiri sai dai na dawo. Ba yadda ta iya haka tana ji tana gani ta tafi. Fitowa ta ga famfo daga gefe. Ta durƙusa ta sha ta fara alwala. Tunda a ɗakin bata ga alamar toilet ba. Bayan ta gama ta koma ta yi sallolin da ake binta. Bayan ta idar ta zauna ta zuba tagumi har ta fara jin bacci. Rufe ƙofar ɗakin ta jikinta na rawa saboda tsabar tsoron da take ji. Kan katifar ta koma ta kwanta sai ta tuna da wayarta. Da sauri ta tashi ta nemo ta har ma ta sa caji. Sannan ta kwanta bacci ya kwashe ta. Sai ji ta yana buga mata ƙofa ta tashi a zabure tana zara idanu. Jin bugun ƙofar ya yi yawa ya sa da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce waye. Sai ji ta an ce dallacin zo ki buɗe. Tashi ta jikinta na rawa ta buɗe. Ƙasa ta da kanta don ta gane mai maganar. Bai shigo ba ya ce kwaso kayanki. Ba musu ta kwaso har da wayarta da ta sa caji ta ɗauko. Binsa ta shiga yi jikinta na ta karkarwa. Wani babban wuri ya shiga sai ta kasa ci gaba da binsa ta tsaya. Zuciyarta na ta lugude ta ce na shiga uku. Kada dai mutumin nan sai da ni zai yi. Ji yayi kamar ba ta bin sai juyo ya daka mata tsawa. Ya ce zo ki shiga mana. Shiga ta yi a tsorace gaba ɗaya ta kasa natsuwa. Wani babban falo suka shiga ya gaji da haɗuwa. Juyowa ya ce kar ki gana kawo ki nan ki fara tunanin matsayi ne da ke. A'a har yanzu kina nan yanda kike. Gudun maganar da mahaifina zai yi yasa na kawo ki nan. Ga ɗaki nan ki shiga ya nuna mata wani ɗaki da ke gabansu. Ba musu ta nufi ɗakin tana yi wa Allah godiya. Da ya raba ta da wannan gurin da baka jin komai sai kukan tsuntsaye.
Murda handil ɗin ta shiga tare da ajiye kayanta, sannan ta koma ta kwanta. Dadin Spian kuwa ya tsara Hajiya sai faman faɗa yake mata. Gaskiya ban taba zaton haka daga gare ki ba. Duk da ba abin da yarinyar nan ta zo da shi daga gidansu, bai dace a ce ki kai ta ɗakin 'yan aiki ba. Ko martabar ɗanki ma baki duba ba. Gaskiya abin da kika yi bai dace ba sam. Shiru ta mishi bata ce komai ba, zuciyarta na ta tafarfasa har ya ƙarasa faɗansa. Ya gama ya shige faɗinsa, ita ma tashi ta shiga nata. Tare da ɗaukar wayarta ta fara danne-danne, sannan ta kara a kunne bugu ɗaya aka ɗauka. Cikin bada umarni ta ce, ko da wasa abban ko ya tambaye ki kin haɗo kayan lefe? Ki ce me kin haɗo. Ni wallahi na fara zargin anya yarinyar nan ba da wani abu ta zo da shi gidan nan ba. Yau Alhaji ne ke tisa ni a gaba yana ta famar faɗa kamar wata 'yarsa. Daga cikin wayar aka ce, amma Hajiya bai dace a ce ba a yi mata ba. Me za ki yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗen? Hajiya Binta ta ce, kin ga Surayya, idan har za ki ɓata min rai sai na kashe wayata, ina dalili. Yanzu za ki cika ni da surutu, ke sarkin imani da tawali'u. Ajiyar zuciya ta sauke, zuciyarta na mata ba daɗi. Da yin Allah wadai da halin mahaifiyar tasu. Ta ce shi kenan yadda kike so haka za a yi momi. A ɓangaren Dr. Spian kuwa ransa ne a ɓace ya shiga bedroom ɗinsa. Wanka ya fito ya sa kayan bacci tare da kashe fitilar ɗakin ya kwanta. Duk lokacin da ya rufe idanunsa surar Halimatu kawai yake gani. Wani irin yanayi ya shiga mai wuyar fassaruwa. Da ƙyar ya sa hannu ya kunna fitilar tare da dafa mararsa. Ya tashi ya nufi firiji ya buɗe ya ja tsaki. Ya manta shaf nan ba ɗakinsa ba ne. Ɗazu mahaifinsa ya sa shi dole ya kwaso kayan shi ya dawo wannan sashin. A yanzu bai da wani zaɓin da ya wuce ya je gurinta ko ya rage zafi. Amma ina taurin kai da kafiya ya hana shi. Sosai marar sake murɗa mai a haka har bacci ya kwashe shi. Kiran sallar asuba ne ya tayar da shi. A hankali ya buɗe idanunsa da suka yi mai wani nauyi. Zazzaɓi ne ya rufe shi, da ƙyar ya iya tashi ya ɗauro alwala. Ya fito yana rawar sanyi ba damar fita. A ɗakin ya yi sallarsa ya koma ya kwanta. Ɓangaren Halimatu kuwa kusan makara ta yi saboda baccin da bata yi ba da wuri. Bayan ta idar da sallah ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Jakarta ta kaya ta buɗe, gabanta ya faɗi ganin kuɗi. Ta tuna ashe kuɗin sadakinta ne. Da sauri ta ajiye jakar ta ɗauko wayarta ta kira Anti Zulfa'u. Aka yi rashin sa'a ba kati a wayarta. Gashi ko ɗan bif ɗin nan da ake yi ya ƙi tafiya. Bashi ta nema su bata amma suka ƙi, dole ta ajiye wayar ta adana kuɗin. Ji take zuciyarta na yi mata ba daɗi. Dan da ta san an sako mata kuɗin da ta ajiye musu. Me za ta yi da wannan kuɗin ga Umma da ke tsananin buƙata? Canza kaya ta mai da hijabinta ta ci gaba da zama kan kafet. Tana 'yan kalle-kalle ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Tasowa ta buɗe da sauri. Ganin Hajiya ya sa ta durƙusa har ƙasa ta ce, Hajiya ina kwana? Hajiya ta haɗa rai ta ce, da ban kwana ba kya ganni? Me kike yi har ƙarfe 7 na safe baki fito kin fara aiki ba? Kan tana kallon ƙasa ta ce, ki yi haƙuri don Allah. Ban san lokacin da ake farawa ba. Harara Hajiya Binta ta galla mata ta juya. Halimatu ta bi bayanta har suka isa falonta. Timetable ɗin abinci ta nuna mata, gaban Halimatu ya yanke ya faɗi. Duka safiyar nan za su ci abinci sama da kala 10, ga kuma gyaran gida. Faɗuwar gabanta ya tsananta, tunawa da ta yi to yaushe za ta gama. Allah ya taimake ta ma ta iya abinci. Don zamanta da ta yi a restaurant ɗin Madam Trisha ta iya abinci kala-kala. Shiga sto ta yi ta ɗauki duk abin da take bukata ta fara aikin. Bilu ce ta shigo tana yatsuna fuska. Kallon sama da ƙasa ta yi mata da sauri. Halimatu ta ce ina kwana? Bata amsa mata ba ta juya ta koma. Sai kusan ƙarfe 9 ta gama sannan ba hutu. Ta fara shara da gyare-gyare. Bayan ta gama ta ɗora abincin rana. Lokacin sallah ne ta tashi ta kalli Bili da take aikin danna waya. Ta ce don Allah ina toilet yake, zan yi alwala. Earpiece ta sa tana bin waƙar Davido, ta yi kamar bata ji ta ba. Jikinta ne ya yi sanyi, ta juya ta bar faɗin gabaki ɗaya ta nufi nata. Kallon ƙofar bedroom ɗinsa ta ga a buɗe take. Kenan yau bai je aiki ba ne ko me? Ohon mishi shi dai ya sani. Ɗakinta ta shiga ta ɗauro alwala ta yi sallah ta fito. Haɗa ido suka yi da juna, ta gan shi daga shi sai ɗan kamfai. Ko singilet babu a jikinsa. Ga gashi nan kwance a faffaɗan ƙirjinsa har ɗaukar ido yake. Na ce o su Halimatu ko an fara sa ido ne? Jikinta ne ya fara karkarwa, wannan ne karanta na farko da ta ga namiji a haka. Jiki kamar wani ɗan dambe. Cikin rawar murya ta ce ina wuni? To mai sauraro a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke.
Mun gode.